ويوني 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 متوا بتكالا فواوا أبو دي كيسانو كوكا ستزبا هاينا إلا تنو يندا متوا تي وبابانا da yanda yarke mu ba da kunci ko kututa ba ba da tuta ba kullun da yamma madan in har babun mu zai dawo siyasa yau dan abun dadi babun mu ya kawo mu kawo muna tsalle muna lale da marhaba lale da kai baba Mudanga kaka marigar baba muna ta jin dadi mu shigo mu zauna cikin dakin mamar mu wai fadi inna za a rahala babin da ya kawo duk mutun diba kowa ya dade ba mai sauraro kan magama ntiye mangarwa tai Baba sai ya kai mu wurin alwala ya yi muna koyi Kullum yana lura Kullum yana lura Da waye bai daidai ba Bai daidai ba Muna ta yin alwala shi kan bawan muna lura Domin idan kuskure a ciki sai ba wai gyara haka ma wurin salla da mutum gaban mu muna duba wayoni wayoni mai sauraro lokacin bikin salla kai ba dangarci mahaifina wai Allah wai Allah lokacin bikin salla kai ba dangarce mahaifina sitira ta alfarma zai mana ni da kallena a cikin abokan mu da gani ba a fi mu gata ba ba a fi mu gata ba muna sauka ma a nan ya makarunan ya ɗauka ya yi ta yi wa mutane bayani da irin abubuwan da suka faru da wuri da yawai jama'a domin mun gode hakan da ya ɗin